Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa yan Nijar barkanmu da warhaka, da fatan mun shiga dare lahiya. Muna yi ma kowa fatan alkhairi, muna yi ma kowa da fatan an sha ruwa lahiya. Kamar yadda Firesidanta mai kula da asusu na gidauniyar ceton ƙasa, wanda mai girma shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Chani ya ƙaddamar domin taimakawa don gina ƙasanmu ta Nijar a cikin wannan tahiya. Tun lokacin da Majalisar Ceton Ƙasa suka sami nasarar hamɓarar da mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, a tun wannan lokaci bayan kama mulkin shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa musamman Brigadier General Abdurrahman Chani tare da mambobin Majalisar Koli ta CNSP, waɗannan jagorori tun lokacin da suka karɓi ƙasanmu ta Nijar daga hannun 'yan demokaradiyya waɗanda suke jiran a tara kuɗi su kwashe daga kowane lungu kuma kowane saƙo na ƙasanmu. Wannan Firesidanta ina ga wannan shine karo na farko ko na biyu da ta huto ta yi taron manema labarai irin wannan. Daga cikin wannan taron manema labarai da ta yi, ta bayyana abubuwa iri-iri waɗanda al'ummar Nijar wasu sun jima suna tambayar kansu, wasu sun jima suna ganin cewa wannan tahiya ba su gane mata ba. To yau shugabar gidauniyar da ke tattara kuɗi na ƙasa na taimako ta hito ta yi bayani, ta yi jawabi gaban 'yan ƙasa. A cikin jawabi nata har ta bayyana jawabin da mai girma shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Chani ya mata na cewa ta gaya ma 'yan ƙasa abin da ake ciki, ta gaya ma 'yan ƙasa tun da aka zo aka karɓi mulki domin sauya alƙiblar sabuwar ƙasarmu Nijar. Mutane suna ta tunanin cewa waɗannan mutane sun zo don su kwashe arzikin ƙasa, sun zo don su yi wane ne, kowa yana ta irin batutuwa nashi daban-daban. Amma yau wannan bayanai da Madam Biraraki Jarmakwai ta yi ya bayyana ƙarara cewa shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa ba sun zo ba ne ba don kowa, sun zo ne don al'ummar Nijar da ƙasar Nijar. Sun zo ne don al'ummar Nijar da ƙasar Nijar. 'Yan uwa 'yan Nijar, ku duba ku gani duk tsawon lokacin da aka ɗauka ana bagwarmaya ta ƙasar nan, ana bagwarmayar neman 'yancin ƙasar ga waɗannan mambobi na Majalisar CNSP, kabuɗinsu babu wani ministir, babu wani darakta. Dukkaninsu waɗannan sojoji suna amfani ne da albashin da ake musu da biyansu wanda suke yi na aikin soji. Kaji ikon Allah, kaji maza, kuma kaga waɗanda suka zo don al'ummar ƙasa. Tun da suka kama wannan mulki, babu wani soji da aka baiwa albashin shi na muƙamin da yake riƙe da shi, ko DG ne, ko ministir ne, ko wani ma'aikaci na daban. A'a, suna amfani ne da albashinsu da suke ɗauka a lokacin da suke ayyuka na ƙasa na soja. Yanzu kuma da suka zo suka karɓi ƙasa, har laujiya ya kasance wannan albashin shi ne suke amfani da shi, shi ne suke aiki da shi, wanda kuma haƙƙi ne ƙasa ta biya su na aikin da suke yi da kuma na muƙamin da suke. Amma daga nan suka ce sun yahe ma ƙasa domin a sa cikin gidauniyar ceton ƙasa da aka kawa. A nan 'yan uwa 'yan Nijar, muna so mutane su gane cewa waɗannan mutane
sai dai a yi addu'ar Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare mu musu. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare mu, musamman shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani. Allah Ubangiji ya sa a sha rantsuwar kama aiki a gobe 26 ga watan Marskin da muke ciki. Insha Allahun Allah ya so ya yarda a sha biki lahiya, kuma muna fatan za a gina sabuwar Nijar wadda za ta kahu da sabuwar alƙibla mai inganci. 'Yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi.